Nijar ta mace. yanzu tarayya Nijar ta mace. kwarai mata kun mana Nijar ta mace. a Nijar babbar ƙasa Nijar ta mace. ta bazum mai gaskiya Nijar ta mace. ga ana Muhammadu Yusufu Nijar ta mace. Nijar dole mu jinjina wa mata Sun bada gudunmawa. da farko tabara in na taso da kai nake batuna Matan Nijar idan ka nufe ni sai na zana a gaida ku. dukan baitukan da nai su zauna Matan Nijar matan Nijar za na jinjinawa a gaida ku. ka kare ni ga sharrukan magauta ka sitar da ni Da NDS tarayya Nijar dole mu jinjina wa mata. sun ba da gudunmawa Sakon makalibu zo ya faɗi ya ce mu taso mu gaida ku. salati Allah da ɗawa manzan mu rasul shugabanmu Matan Nijar sahabbai ka saka ni mai gidanmu a gaida ku. ka sanyo sharafa mu karkabar mu Matan Nijar da Nijar babbar ƙasa gare mu a gaida ku. da mata da maza Nijar gaba da ya sako da su Da NDS tarayya Nijar dole mu jinjina wa mata. sun ba da gudunmawa Sakon makalibu zo ya faɗi ya ce mu taso domin gudunmawar ku yau na duba a gaida ku. wannan ya saka na yi baituka na an gaida ku Da NDS tarayya Nijar dole mu jinjina wa mata. sun ba da gudunmawa Sakon makalibu zo ya faɗi ya ce mu taso mu gaida ku. bayan ne ya tarayya jam'iyyar Yusufu mai amana Matan mai Nijar tausayin talakawa dan amana a gaida ku. mai gaskiya ko mu shi ya nuna Matan Nijar domin tsarin gwamnatin ka daidai ne shugaban da kasa NDS tarayya Nijar dole mu jinjina wa mata. sun ba da gudunmawa Sakon makalibu zo ya faɗi ya ce mu taso mu gaida ku. in kwarai mata kun yi kokari Nijar kun yi mana rana Matan Nijar na zo na yi muku jinjina matan Nijar a gaida ku da NDS A gaida tarayya ku. Nijar dole mu jinjina wa mata. sun ba da gudunmawa Sakon makalibu zo ya faɗi ya ce mu taso mu gaida ku. shugaban farti ta mata daga abin da ta yi mun gani mu gode Matan Nijar madam Hadiza Husaini a gaida ku. ta Nijar alaja da ranki ki dade Matan Nijar ga babbar mace mai yawan ibada a gaida ku. madam Hadiza Husaini ke ma gaida ke NDS tarayya Nijar dole mu jinjina wa mata. sun ba da gudunmawa Sakon makalibu zo ya faɗi ya ce mu taso mu gaida ku. ku bani guri zani jinjina wa fasiledi malika Matan Nijar matar Yusufu dole ne ki haska a gaida ku. kai ta Muhammadu ba a miki suka Matan Nijar mama malika Allah ja da kwana a gaida ku. matan Nijar ke kike hade kansu gaba daya Da NDS tarayya Nijar dole mu jinjina wa mata. sun ba da gudunmawa Sakon makalibu zo ya faɗi ya ce mu taso mu gaida ku. maman Aishatu ban barin ki baya domin kina da kima Matan Nijar ke kike sawa a ba mu nama a gaida ku. matar Muhammadu mai yawan karama Matan Nijar ta zakin Nijar kina da himma a gaida ku. wai yaushe za mu to gaban ki domin mu yi jinjina Da NDS tarayya Nijar dole mu jinjina wa mata. sun ba da gudunmawa Sakon makalibu zo ya faɗi ya ce mu taso mu gaida ku. matar bazum gaskiyar kike mata bayyana Hadiza Matan Nijar matan Nijar kin ishe su hujja a gaida ku. domin ke ce kin karamba biza Matan Nijar ki ba da kuɗin guziri da fiza a gaida ku. ashe ko mu yi godiya Hadiza mu gaida Da ki NDS tarayya Nijar dole mu jinjina wa mata. sun ba da gudunmawa Sakon makalibu zo ya faɗi ya ce mu taso mu gaida ku. ina
Rabisile metar wani ke ma jinjina gare ki. Matan Nijar Rabi na rantse kina da kirki. a gaida ku. Zan shigo zandar ki bani doki. Matan Nijar Daga tarabi na bi ka jinjina gunki na gaida ki. PNDS tarayya Nijar dole mu jinjina wa mata. Sun ba da gudunmawa. Sakon akali buzu ya faɗi ya ce mu taso mu gaida ku. Madam Aishatu Omani Habibu tana roƙon amana. Matan Nijar Madam Aishatu kin yi manna rana. a gaida ku. Wai ta ya zan barki kan batuna. Matan Nijar Aishatu Omani kin yi suna. a gaida ku. Waƙar matan Nijar dole ne fa a sadaki. PNDS tarayya Nijar dole mu jinjina wa mata. Sakon akali buzu ya faɗi ya ce mu taso mu gaida ku. Nijar dole mu jinjina wa mata. Sun bada gudunmawa. Sakon a galibu zu ya faɗi ya ce mu taso mu gaida ku. PNDS tarayya Nijar dole mu jinjina wa mata. Sun ba da gudunmawa. Sakon akali buzu ya faɗi ya ce mu taso mu gaida ku.